Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Amma ba'du, yan uwa masu sauraron mu, ina mana sallama ta addinin musulunci daga nan hukumar Hizba ta jihar Kano. A kwana-kwanan nan labari ya fasu kuma ya yadu cewa akwai wani yaro mai suna Isa Suleiman dan shekara 25 wanda suka haɗu da Mrs. Janet, wato wata ba'amurkiya daga Amurka, ta hanyar kafafen sadarwa, wanda hakan har ya kai su zuwa ga soyayya mai ƙarfi, har inda ta ce za ta taso tun daga Amurka ta zo inda yake, kai da ma nufinsu ya aure. Ilai kuwa wannan abu sai ya tabbata. Kafin ka ce wani abu, sai ga ita Mrs. Janet din nan ta taso daga Amurka ta sauka a Najeriya, daga Najeriya sai ga ta sauka a jihar Kano, daga jihar Kano sai ga ta a ƙaramar hukumar Kumbotso, da ƙaramar hukumar Kumbotso sai ga ta a garin Fanshekara, daga Fanshekara din nan sai ga ta a gidan Malam Suleiman, mahaifin wannan yaro Isa, ɗan shekara 25 a duniya, ita kuma tana shekara 44 ko da 5, kamar yadda ruwayar ta zo. To wannan abu ya motsa tunanin mutane da al'umma. Kowa yana yin irin fasarar da yake yi, kowa yana yin irin zaton da yake yi, kowa kuma yana irin faɗar abin da yake faɗa, wanda ba za ka hana mutane faɗa komai ba. To mu a hukumar Hizba, a hizbance kuma a shawarce, sannan a shar'ance, muka ga ya kamata mu gayyato waɗannan mutane mu ji menene gaskiyar abin. Don haka mun gayyaci mahaifin shi Isa, wato Malam Suleiman kenan, tare da shi Isan kansa, inda muka ji ɗan takaitaccen bayanin yadda aka yi suka haɗu, kuma duk suka yi mana bayani. To nan dai muka sanar da su cewa a tsari na shari'a ta addinin musulunci ba ta hana yin aure tsakanin musulmi da kirista ba, domin a cikin sura ta 5 kuma aya ma ta 5, Allah maɗaukin sarki ya ce an halitta muku cin tsarkaka daɗaɗa na halak, hakanan abincin ma'abuta littafi su ne Yahudu da Nasara, halak ne a gare ku, ma'ana in sun yi yanka ku ci abincinsu, kuma abincinku halak ne a kansu. Sannan hakanan halak ne ku auri kamammun mata muminai, hakanan halak ne ku auri kamammun mata daga ahalul kitabi, wato kiristoci, waɗanda aka ba su littafi tun gabaninku. Idan kuka ba su wato sadakinsu, sannan ku zama halin kasance ku kuma zajen kamammu, ba masu ainihin bayyana alfasha ta zina ba, ko kuma ba masu riko da kawa ko kuma aboki wanda za a lalace ba. To bisa ga wannan doron aya muka ce to wannan duk lokacin da mutum ya zo ya ce yana neman aure, ita shari'a babban abin da take dubawa a nan abubuwa guda biyu, wato addini shine na farko, sai kuma kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa cikin hadisin da Imamu Turmizi ya ruwaito, wanda Imamu Albani ya inganta shi, wanda Annabi alayhi salatu wassalam yake cewa idza khadaba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwajuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Ma'ana, idan wanda kuka yadda da addininsa da kuma kyawawan ɗabi'unsa ya zo neman yarku ku aura masa. To kalmar cewa duk wanda kuka yadda, kenan addini shine mahanga ta farko, sannan kuma kyawawan ɗabi'u. Muka ce to yana da kyau ku yi kyakkyawan bincike akan wannan al'amari na wannan mata da ta zo za ta tafi da wannan yaro, a ce wata in an yi auren za ta tafi da shi Amurka, za kuma ta sa shi makaranta jami'a ya ci gaba. A cikin da a wata tana cewa idan ya rinjaye ta ta fuskar addini shi kenan. To wannan dai muka ce to su duba, kamar yadda aka ce ku yi bincike ga wanda ya zo yake neman yarku, kuma ku yi bincike ga wadda kuke so ku aura. Wannan kowane ɓangare, kamar yadda ta taso ta ga iyayen wannan yaro, ta ga mahaifinsa, ta ga mahaifiya, to su
wani bincike suka yi su kuma suka tabbatar da kyawawan halayenta ko da tana kirista, tushenta ko da tana kirista, danginta ko da tana kirista. To shi ne muka ba da shawara cewa addinin musulunci dai farko a addini yake fara lura akan al'amarin aure da kuma kyawawan ɗabi'u. To bisa ga wannan ne muka ce yana da kyau a yi kyakkyawan bincike, a yi kyakkyawan zurfafa abin da ya kamata a yi. Musulunci bai hana ba, ya kamata a yi duba zuwa makomar shi wannan yaron in ya tafi. Sannan muka ce yaya auren zai kasance, ina waliyan wannan mata da ta zo ta ce za a yi auren su tafi, su wane ne suka ba da shaida cewa wannan mata ba ta da aure na farko tukunna, suka ba da shaidar yaya tushenta yake, suka ba da shaidar gamsuwa da cewa a iya ƙulla wannan aure. Muka ce yana da kyau ku je ku yi kyakkyawan tunani, kuma sannan mu a shawarce in kuka yi tunanin sai ku zo ku sanar da mu ma sai mu ba da wata shawara. Domin shi al'amari na Allah ba a wasa da shi. Muminai ne fa suke yin hijira a cikin suratul Mumtahana, sura ta 60 aya kuma ta 10. Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, idan muminai masu hijira suka taso suka zo muku, to ku jarraba su tukunna. Allah maɗaukakin sarki shine mafi sani da imaninsu. Idan kuka jarraba su kuka gane cewa muminai ne, to kar ku juyar da su zuwa garin kafirci kuma da su can. Kenan bincike a iya ganewa wato wane menene gaskiyar imaninsa kuma menene gaskiyar ɗabi'arsa, abu ne wanda yake da tushe a tsari na addinin musulunci. Muna jin mutane suna ta fassarorinsu iri-iri, amma mu a mahanganmu ta a hizbance kuma a shar'ance sannan a shawarce mun ba su irin wannan shawara, kuma sun ce za su je abin da suka tattauna za su sake dawowa hizba su sanar da mu makoma ko kuma matsaya a dangane da wannan aure. Don haka muka ga yana da kyau wato ainihin mu sanar da al'umma.